Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ranar Talata, kwanan watan 14 cikin watan Yuni shekarar 2022. Tanadin Ruhaniya. Inda aka bamu karatu yana daga Matiyu sura 14 aya 15 zuwa 21. Matiyu sura 14 aya 15 zuwa 21. Da marace almajiran suka zo gare shi, wato ga Yesu. Suka ce, wurin nan fa ba kowa, gashi kuwa rana ta sunkuya, wato ta faɗi, sai ka sallami taron su tafi ƙauyuka su sayi wa kansu abinci. Yesu ya ce, ba lalle ba ne su tafi ba, ku ba su abinci mana. Sai suka ce masa, ai gurasa 5 da kifi 2 kawai muke da su a nan. Sai ya ce, ku kawo mani su. Sa'annan ya umurci taron su zazzauna a ɗanyar ciyawa. Da ya ɗauki gurasa 5 ɗin da kifi 2, sai ya ɗaga kai sama ya yi wa Allah godiya, ya gugutsura gurasar, ya yi ta ba almajiransa, almajiran kuma suna baiwa jama'a. Duka kuwa suka ci suka koshi, har suka kwashe raguwar gutsurin gurasa cike da kwando 12. Waɗanda suka ci kuwa misalin maza 5,000 ne, banda mata da yara. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa da aka bamu tana daga Filibiya sura 4 aya 19. Filibiya sura 4 aya 19. Amma Allah na zai biya muku dukan bukatunku bisa ga wadatarsa cikin ɗaukaka ta wurin almasihu Yesu. Filibiya sura 4 aya 19. Filibiya 4 sura 4 aya 19. Amma Allah na zai biya muku dukan bukatarku bisa ga wadatarsa cikin ɗaukaka ta wurin almasihu Yesu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Tanadin Ruhaniya. Kaunataccen Ubangiji, shekaru da yawa da suka wuce ina zaune a falo na gidana, sai na lura cewa ‘ya'yana suna shawara a ɗaki. Ba da daɗewa ba, sai karamin ya zo wurina yana tambaya ta, Baba, me kake so mu baka a matsayin kyauta? Ni kuma sai na ce masa ina son jirgin sama. Sai ya kai rahoto ga 'yan uwansa. Sai suka sake mayar da shi akan ya nemi abinda za su iya saya, wato jirgin sama ya fi karfinsu. Na kuma faɗa masa, sai ya sake koma ya gaya musu. ‘Yan uwansa kuwa sun sake mayar da shi. A wannan lokacin sun mayar da shi ne domin ya nemi kuɗin da za su sayi kyautar da shi. Hakan kuma yana faruwa ne, suna tambaya na kuɗi don su saye mini kyauta. Ba su aiki a lokacin, kuma sun dogara da ni ne domin tanadi. Niyyarsu na bani kyauta ya biyo bayan tanadin da aka yi don tabbatar da ita, wato bayan na ba su kuɗi sun zo sun sayi kyautan nan har suka mika mini ita. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga karatunmu na yau, almajiran Yesu Kristi sun ga bukatar ciyar da mutane da suka taru don su ji maganar Ubangiji. Amma maimako su je wurin Yesu su tambaye shi yadda za su yi su samu abinci da za a ciyar da jama'a, sai suka so su kori wa'annan jama'a su je su nemi abinci. Da sun yi asarar babbar mu'ajizai a ranan. Yesu kuma ya san cewa tun da yake yana so ya yi nufin Ubangiji, to Allah zai yi tanadin hanyar. A ƙarshen yini, Allah ya yi tanadi kuma ya yawaita. Lokacin da ya zaunar da su ya ciyar da su, wannan ita ce tanadin da Allah ya yi. Lokacin da kuka ga wani abu da kun san ana bukata a cikin haikalin Allah, lokacin da kuke so ku faranta wa Ubangiji rai da hidimarku da sadakarwarku, kada ku bar aljihunku ya iyakance ku, wato kada aljihunku ya hana ku abin da za ku yi. Ku tafi zuwa gare shi Ubangiji cikin addu'a,
kuna bayana nufinku, ya san cewa kuna dogara gare shi ne don tanadi. Don haka yana yi muku tanadi domin ku samu damar yin abin da kuke so ku yi masa. Bari Ubangiji Allah ya bada alherin wannan a cikin sunan Yesu, amin. Wani mutum ya zo wurina wani lokaci da ya wuce, yana neman in yi masa addu'a domin yana so ya kasance cikin waɗanda za su ɗauki nauyin babban taro na wannan ɗarika ta RCCG Ecclesiar Famsassun Kristi da muke yi a wata na 8 kowane shekara. Sai na yi masa addu'a kuma ya tafi. Amma bayan mako guda sai gashi ya dawo yana gunaguni sosai. Yana cewa, na ce, ku yi mini addu'a don in ɗauki nauyin taron gunduma. Maimako a kara mun girma a wurin aiki, sai gashi nan an kore ni. Ni kuma da jinsa haka sai na yi dariya. Ina dariya sai na ce masa, shin kana tsammani za ka iya ɗaukar nauyin taro da ɗan karamin albashin kan nan? Kada ka damu, Allah dai ya rufe wannan ƙofa domin ya buɗe maka babbar ƙofa. Kaunatattun Ubangiji, ba da daɗewa ba, sai gashi nan ya sake ya dawo. A wannan lokacin ya dawo ne da isassun kuɗi don ɗaukar nauyin babban sashi na taro. Wato, ko da yake bai ɗauke ta duka ba, amma ya ɗauki kusan babban ɓangaren nauyin taro. Godiya ga Allah Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu irin wannan fahimta, mu ma mu mori tanadinsa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, kada bari halin aljuhu ya hana abin da za a yi wa Allah. A mika na wayar zuciya don aikin Allah zuwa gare shi, kuma zai ba da tanadi. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine a yi niyya. Bayan an yi niyya, a shirya menene ake so a yi wa Allah, ko da halin ko ba halin, a yi niyya. Idan aka yi niyya, muddin Allah ya ga yadda aka yi niyyan nan, to shi da kansa zai tanada. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu alheri da fahimta, mu zama masu masa tanadi a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga nazari. Nazarin ta ce a yi tunanin abin da za a so a yi wa Allah. Yanzu kuma haka a roke shi ya tanada don taimakawa a yi wannan abin. Nazari, a yi tunanin abin da za a so a yi wa Allah. Yanzu a roke shi domin ya tanada don taimako a yi wannan. Bari Ubangiji Allah ya sa a mori wannan alherin a cikin sunan Yesu, amin. Karatun littafi mai sarki cikin shekara muna cin gaba da Zabura Sura 36 zuwa 37. Karatun littafi mai sarki cikin shekara Zabura Sura 36 har zuwa 37. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata a gare mu duka. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.